Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode. An haifi Marigayi Sarkin Zazzau Alhaji Dokta Shehu Idris a unguwar Iya cikin birnin Zaria a watan Maris na shekara ta 1936. Marigayi Shehu Idris ɗa ne ga mai unguwa Idrisu, ɗan Sarkin Zazzau Sambo, ɗan Sarkin Zazzau Abdulkarim daga gidan sarautan Katsinawa. Marigayi Shehu Idris yana ɗan shekara 5 aka sa shi a makarantar allo a nan unguwar Iya. A wannan makaranta ce ya fara koyon karatun Alƙur'ani mai tsarki. A shekara ta 1947 an sanya Marigayi Shehu Idris a makarantar firamare ta farko da Bature ya buɗe a Zaria, wato Town School No. 1, wacce yanzu ake kira Waziri Lawal Primary School a nan ƙofar Kuyambana. Daga Town School No. 1, Marigayi Shehu Idris ya samu shiga makarantar Middle ta Zaria, wacce a yanzu ake kira Alhuda-Huda College. Daga makarantar Middle ta Zaria an yi masa sauyi zuwa makarantar horas da malamai ta Katsina, wato Katsina Teacher Training College. A wannan makaranta ce Marigayi ya samu horon da ya kai shi ga zama malamin makaranta. Marigayi ya kammala karatunsa a makarantar horon malamai ta Katsina a shekara ta 1958. Marigayi Shehu Idris ya fara aiki a matsayin malamin makarantar firamare ta garin Hunkuyi. Daga Hunkuyi kuma an yi masa ƙarin girma aka kuma kai shi garin Zangon Aya a matsayin shugaban makaranta. Daga bisani kuma aka mai da shi Faki, duk dai a matsayin shugaban makarantar. A shekara ta 1959 aka mai da shi makarantar firamare ta unguwar Ƙaura a cikin birnin Zaria, har wa yau dai a matsayin shugaba. A shekara ta 1960 Marigayi Sarkin Zazzau Muhammadu Aminu ya ɗauki Marigayi Shehu Idris a matsayin sakatarensa. Daga nan kuma ya zama wakilin ofis, wato mai kula da harkokin da suka shafi masarauta a ƙarƙashin Zaria Native Authority. A shekara ta 1963 aka naɗa shi ɗan madamin Zazzau kuma hakimin birni da kewaye. A shekara ta 1975 aka naɗa Marigayi Shehu Idris a matsayin Sarkin Zazzau na 18 a sarautar Fulani bayan rasuwan Sarkin Zazzau Muhammadu Aminu. Marigayi Sarkin Zazzau Shehu Idris shine sarki mafi daɗewa a gadon sarautar Zazzau. Ya shafe shekaru 45 yana sarautar Zazzau. Ya kuma yi zamani da gwamnoni 16. dalilin Marigayi gare na kajin maza da gau ga baba Muhammadu bagacin Zaria na. Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode. Marigayi Sarkin Zazzau Shehu Idris ya rasu a shekara ta 2020, yana da shekaru 84 a duniya. Ya bar 'ya'ya maza da mata. Allah ya ji kansa da gafara ya kuma yafe masa kurakuransa.